A cikin garin Katsina da ke arewacin Najeriya a ranar 16 ga watan Agusta na shekara ta 1951 aka haifi wani yaro mai natsuwa da halin kamala wanda daga baya duniya ta san shi da wani suna wato Umaru Musa Yar'adua. An haife shi cikin gida mai daraja na siyasa domin mahaifinsa mashahurin malami ne kuma minista a zamanin farko na Najeriya. Duk da haka Malam Umaru Musa Yar'adua bai girma da girman kai ba, ya kasance mutum mai kunya, san ilimi da kuma bin doka. Mutum ne wanda ake tuna shi da sauƙin hali ta fuskar da yake gudanar da rayuwarsa. Yar'adua ya yi karatu a makarantu daban-daban, daga nan ya tafi jami'a inda ya karanci kimiyyar halittu ko mu kira shi biology. Bayan ya kammala ya zama malami. Wannan ya nuna cewa tun a karon farko ya fi son hidimar addini fiye da rikicin siyasa ko neman mulki, sai dai kaddara ta riga fata. Allah ne ya tsara masa rayuwa a matsayin ɗan siyasa ko kuma shugaba wanda ake koyi da shi ko abin tunawa a nan gaba. A hankali Yar'adua ya shiga harkar siyasa a shekara ta 1999 lokacin da Najeriya ta koma mulkin farar hula, aka zaɓe shi gwamnan jihar Katsina. Wannan shine matakin da ya fara haskaka shi a idon duniya a matsayin gwamna. Sai dai akwai abubuwa da yawa wanda suka bambanta shi da sauran mutanen da suka yi mulki kafin shi. Daga cikin abubuwan da aka fi sanin shi da su sun hada da bai yarda da cin hanci ba, ya bayyana kadarorinsa a fili abinda ba kasafai ake yi ba, sannan ya mai da hankali akan gaskiya da adalci. Mutane suka fara kiran shi da suna mutum mai gaskiya. A shekara ta 2007 bayan kammala mulkin shugaban ƙasa Shugaban Obasanjo, aka zaɓi Yar'adua a matsayin shugaban ƙasa na wannan lokacin da ya hau mulki. Ya gabatar da wasu ƙudurori guda 7 wanda ake yi wa take da 7-point agenda. Wasu daga cikin ababen da ƙudurorin suka ƙunsa don gina ƙasa sun haɗa da inganta wutar lantarki, gyaran ilimi, samar da ayyukan yi da kuma ci gaban noma da masana'antu. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane shine yadda ya fito fili ya bayyana cewa zaben da ya kawo shi ba cikakke ba ne. Ma'ana ya yi bayani akan murɗiya ko zargin da al'umma suka yi na yadda ya lashe zaɓe. Amma kamar yadda rayuwa take ci gaba da jarabawa, Yar'adua ya fuskanci ƙalubale na rashin lafiya. A hankali rashin lafiya ta hana shi gudanar da ayyukan mulki yadda ya kamata, inda ya rika tafiye-tafiye ƙasashe da dama domin neman lafiyarsa, musamman ƙasar Saudiya wacce a lokacin ita ce ƙasar da ya fi mai da hankali wurin neman lafiya. A lokacin Najeriya ta shiga wani yanayi na rashin tabbas, mutane ba su san halin da shugaban ƙasa yake ciki ba. An samu rikice-rikicen siyasa mabambanta, sannan ana ta cece-kuce akan wanda za ya jagoranci ƙasar. A ƙarshe mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan shi ya ci gaba da jagoranci a matsayin riƙon ƙwarya, wanda sai dai a ranar 5 ga watan Mayu na shekara ta 2010 Allah ya yi nasa ikon, inda duniya ta girgiza, Najeriya ta shiga wani hali sakamakon rashin wannan adalin shugaba da ake ciki. Ranar 5 ga watan Mayu na 2010 aka sanar da rasuwar marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua. Mutuwarsa ta zo da bakin ciki sosai, jama'a sun yi kuka ko ina a faɗin ƙasar, inda ƙasa ta shiga jimami. An yi masa jana'iza cikin girmamawa a mahaifarsa jihar Katsina, inda aka rufe shi a makabartar ɗan Marna, sashen rufe sarakuna da masu mulki. Sannan shugaban ƙasa Ebele Jonathan shine ya dasa daga inda ya tsaya. Duk da kasancewar Malam Umaru Musa Yar'adua bai daɗe a mulki ba, amma ya bar babban tarihi wanda suka hada da gaskiya da amana da aka san shi da su a siyasa, inda ya nuna cewa shugaba na iya zama mai gaskiya kuma ya yi amana a kan dukiyar al'umma. Daga cikin ababen da ake tuna marigayi Umaru Musa Yar'adua da su sun hada da sulhunta rikicin Neja Delta wanda ya shafa akalla shekara 40 ana yi, inda ya fara shirin yafiya ga 'yan bindiga tare da ayyana wata ma'aikata wacce za ta kula da lamuransu domin amfanar da su. Shugaban ƙasa Umaru Yar'adua yana daga cikin shugabanni masu matuƙar sauƙin kai da rashin son hayaniya. Wannan ya ba da dama ga talakawa wajen isar da ƙorafi ko kuma faɗin buƙatunsu ga ababen da suke so. Har a yau sunan marigayi Umaru Musa Yar'adua yana daga cikin sunayen da suke kewaye Najeriya a matsayin mutum wanda mutane suke jimami, sannan kuma suke kallo a matsayin abin koyi ga ƙasar baki ɗaya.
Wannan ne yasa aka karrama shi ta hanyar gina wasu wurare tare da sadaukar da sunan domin girmamawa gare shi. Misali, a jihar Katsina akwai Umaru Musa Yar'adua wacce tsohon gwamnan jihar Katsina barista Ibrahim Shehu Shema ya ayyana kuma ya sa mata suna na marigayi Yar'adua, da kuma filin tashi da saukar jirage Katsina Airport wanda yake da suna Umaru Musa Yar'adua International Airport. Bayan wannan akwai tituna da dama da secretariat ko wasu gine-gine a garuruwa mabambanta wanda aka ayyana da sunan Malam Umaru Musa Yar'adua. Allah ya gafarta wa Malam Umaru Musa Yar'adua.